Ke me yake a nan gurin? Wasa yake yi. Nan gurin ya miki kama da gurin wasa. Tashi ke wannan gurin. Ana kama. Nawa ne gidanmu? Babu wanda zai iya raba mu gaskiya. Oh, aminiyata. Aminiyata. Yeah. Dan Bala. Ya za a yi al'ami yanzu na je gidan ku ne aka ce baka nan. Wallahi mun dan zaga ba ne. Ke to ya wannan fa. Wannan? A nan gidan su wannan sabon gidan da aka sani. Ke wancan gidan? To ya za a yi yanzu mu je ka raka ni gidan bankin nan ma.
ki koma ka ɗan ne ki a gida mu za mu. To, yi alamin ba inda za a je ne haka? Allah ba inda zan ji. Yawa ɗazu mun zo da muhibba ba kenan. To, waje ce kuma muhibba? Muhibba in nan gidan sabon gidan nan da suka tare. Awo, wannan gidan? Wannan gidan. Dama ta zo da gaishe gishe kuma ba mu same ki ba. Yaro kenan. To, ai shi kenan wani jaban ka kawo ta ko? Allah ya ma albarka. Ka mai da hankali don Allah abinda ake koya ma makaranta ka kula don Allah. Ka mai da hankali kaji? Allah ya maka albarka. Ka shigo mana. Lafiya galo ina gajiya. Mu ba wannan kuma daga ina? Wannan dan makotan mu ne mai convention din. Oke nan baya kenan. Nan baya. A nan gidan yake? A nan gidan yake. To ya sunan shi? Al'amin. Oke Al'amin. Lokaci ba wuya fa. Alhamdulillah to yanzu za mu fara celebrating yanka birthday cake naki ko? Aya. Let me count from 3. 1, 2, 3. 3. Sai yanka ki ba kowa. Bari mu gani wa ta fi so dadi ki Shikenan za mu gani wa ta fi so. So kin kusan momi. Da amadin ki ne ya zo sai ki bashi. Da shi ma sai ki bashi. To ina za ka kuma? Gidan ji. To na gift ɗin haka. Me kuma yi? Idan mutum ya zo birthday, to yana ba da shi ma kyautarsa. Oh to ki zara nan TV yanzu. Ah, Al'amin, Na? ina zuwa hakan nan da takalmi a hannunka. Yau dama yau ne birthday muhibba kuma shine shi ta ce ai ina birthday ana ba da gift. Ko wanda to banda abinka Al'amin ta ya za ka yi ka ɗauki takalmi ka ce ka je ka kai mata gift. To ke ba mu shi kai mana. Kaga yanzu je ka ijiye takalmin naka ina da 50 ba ka je ka siyo chocolate ai yafi da wannan takalmin da zaka je ka kai mata. Aminiya, aminiyata, aminiya, aminiyata. Aiye.
miles away, girl. In manta da ciwon babu ke babu ni, I'm going crazy.